kashe waya to saurara na fara magana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم. dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a assalamu alaikum. Allah cikin rahamarsa ya sake kawo mu wannan rana ta babbar sallah, wadda a cikinta ne muke jaddada godiyarmu ga Allah da biyayya ga umarninsa da kuma neman gafararsa, kamar yadda littafi mai tsarki alƙur'ani mai girma ya misalta mana al'amarin annabi Ibrahimu da ɗansa annabi Ismail. Sai mu ƙara gode wa Allah da ya ƙara nuna mana wannan ranar mai albarka. Yin layya a wannan lokacin sunna ce mai ƙarfi a addinin musulunci, amma da wanda Allah ya bawa ikon yinta. Allah ya hore wa kowa ikon yin wannan sunnar. Idan kun yi layyar, ya halarta ku ci, ku bayar kyauta, kuma ku yi sadaka, amma ban da sayarwa. Muna addu'a Allah ya karbi ibadar da layyar da dukkanin ayyukanmu managarta. Muna kuma addu'ar Allah ya yafe kurakuranmu, ya yi mana afuwa. Muna fatan za mu ƙara tsarkake zukatanmu da tsoron Ubangiji cikin dukkan ibadun da muke gudanarwa. Kyakkyawar niyya cikin ayyukan ibadunmu su ne Allah yake karɓa. Allah ya ba mu ladan da ya yi alkawari zai ba wa bayansa da suke bauta masa da zuciya mai tsarki. Ga dukkan alamu damina ta kankama, yawancin jama'armu sun koma gona. Don haka muke ƙara kira ga gwamnati da masana harkar noma da su ci gaba da ƙara tallafawa da kayan noma irin su taki, magungunan kashe ƙwari masu inganci da kuma shawarwari na gari, yadda noman zai kai mu samun isasshen abinci mai albarka. Jama'a, kamar yadda kuka sani, har yanzu sassan duniya da yawa, ciki har da ƙasashenmu, muna cikin yaƙi da annobar corona ta COVID-19, wadda ta yi sanadiyyar rasa rayuka masu yawa, kuma take barazanar durƙusar da tattalin arziki da kasuwancin. Hasali ma a dalilin wannan annoba a bana, sai takaitattun al'umma ne suka ikon gabatar da aikin hajji, waɗanda hukumomin Saudiya suka bari a kai. Jama'a, ƙara kulawa da tsaftar muhalli da jikinmu domin kaucewa sauran cututtuka masu yaduwa irin su malaria da typhoid. Ya zama wajibi a kula da shawarwarin da jami'an kiwon lafiya suke bamu akan wannan annoba. Mu rage cunkoso a wuri ɗaya, mu ringa amfani da safar fuska a kodayaushe don kare kanmu daga wannan annoba.
mu zama masu tsanayen da wanke su a koda yaushe. Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya. Hakika an samu ci gaba a wannan yaƙi, amma lallai ya kamata ci gaba da neman gafarar Ubangiji domin ya sake amintar da mu, saboda tarihi ya nuna cewa irin wannan annoba idan ba a kiyaye ba takan iya sake dawowa da zafin da ya fi na da. Allah ya kiyaye haka. Allah ya ba mu ikon kare kawunanmu da iyalanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Jama'a, gwamnatin tarayya ta bijiro da sababbin hanyoyin haɓaka jari wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. A baya, jama'armu da yawa ba su samu ribar da irin wannan al'amura ba, saboda wasuwasi a bisa aiki da kuɗin ruwa. Wannan ci gaba da aka samu ya kawar mana da wannan wasuwasi. Saboda haka muke kira ga dukkan jama'a da su yi amfani da wannan damar domin neman jari don ƙarfafa sana'o'insu da kasuwancinsu domin ci gaban ƙasarmu. Don ƙarfafawa al'ummarmu, muna aiki da gwamnatin jiha da babban bankin ƙasa wato Central Bank da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na masana'antu domin a ɓullo da hanyoyin da za su zama maslaha mai sauƙi da dukkan mai neman shiga wannan tsari. Shugabannin malamanmu muna aiki da su don faɗakarwa. Muna godiya da gwamnatin jihar Kano bisa shirye-shiryen ci gaban jama'a, musamman harkar kiwon lafiya, ilimi da sauran manyan ayyuka. Godiyarmu ta musamman ga gwamnatin tarayya bisa ayyuka na alkhairi da ake bijirowa da su, musamman samar da tallafi ga 'yan kasuwar ta hanyar wannan bashi da babu ruwa a ciki domin inganta tattalin arziki. Jama'a, muna ta samun koke-koke daga sassa daban-daban na ƙasarmu kan yadda sha'anin fyaɗe yake nema ya zama annoba a ƙasarmu. Hakika wannan lamari ne mai ban tsoro, wanda kuma zai iya jawo mana fushin Ubangiji a kan al'umma baki ɗaya. Saboda haka, muna kira ga dukkan jama'a da mu tsoraci Allah, mu ji tsoron tsayawa a gabansa domin amsa wannan mummunan aiki, mu kuma tsoraci nauyin hakkin wanda aka zalunta. Muna kira ga iyaye da su sake saka ido a kan 'ya'yanmu da tarbiyyarsu a kowane lokaci. Muna kira da hukumominmu da su tsaurara dokar fyaɗe kamar yadda addininmu da al'adunmu suka shimfiɗa. Ya zama wajibi mu haɗa kai da junanmu domin kawar da wannan mummunar ɗabi'a daga ƙasarmu, domin kare mutuncin 'ya'yanmu da matayenmu. Muna yi wa mai girma gwamna da gwamnatinsa barka da sallah. Jama'armu baki ɗaya muna yi musu barka da sallah tare da fatan Allah ya maimaita mana. 'Yan uwanmu musulmi da Allah ya ba wa ikon gudanar da aikin hajji na bana, Allah ya karɓi ibadarsu, kuma Allah ya ba mu ladan niyya, ya amsa addu'o'inmu baki ɗaya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Abinda muka shuka Allah ya sa rabonmu ne. Wannan annoba da sauran cututtuka
yaye mana su baki daya. A ƙarshe muna sake kira ga dukkan jama'a da a sake kula da harkar tsaro a kowane lokaci, a kula da dukkan bakuwar fuska, a bawa jami'an tsaro dukkan haɗin kai domin dakile kowace barazana da zaman lafiyar jama'a. Kamar kullum muna jaddadawa hakimai da dagatai da masu unguwanni da su ƙara mai da hankali akan maslahar jama'a domin tabbatar da tsaro da kuma dakile dukkan barazana da imaninmu da dukiyarmu da lafiyarmu. Allah ya bamu damuna mai albarka. Allah ya sa mu amfana da abin da muka shuka. Allah ya kare mana mutuncinmu da addinin. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada su. Allah ya bamu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya maimaita mana, ya sa mu ga tabbaci da ranmu da lafiyar. Assalamu alaikum.